Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu yana sallallahu alaihi wasallam ina muku fatan alkhairi ko fatan tabbata a cikin wannan zarafi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam muna ci gaba da kawo muku rahoto daga filin takutaha ta annabi Muhammadu a masoyin annabi muna maka barka da wannan lokaci da farko masu kallon mu za su so su ji cikakken sunanka da kuma jihar da kake. To jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Yunusa Mustafa wanda nake zaune a garin Kaduna. Vice Chairman na Kaduna. Barakallah, Allah ya saka da kai masoyin annabi sallallahu alaihi wasallam. Masoyin annabi yau take takutaha kowa ya fito yana nuna murna da samuwar annabi Muhammadu. Wani farin ciki kake da wannan rana? Ai ni farin cikin da nake yi ma ba zai musultu ba. Saboda farin cikin ya cika da yawa wadda har na kasa gane mai ma zan gaya maka a cikin farin ciki. A halin da ake ciki da yawan al'umman mu ana da buƙatar aiki na san annabi Muhammadu a aikace, ga mu kuma matasa ga ka dattijo a faɗa mana ɗabi'a annabi guda ɗaya da za mu riƙe insha Allah. To insha Allah ɗabi'ar annabi wadda zan iya faɗi a ciki shine na ɗauki juriya irin na annabi Muhammadu. Juriya annabi lalle mutum ne mai juriya ya haƙuri da mutane. Allah muna godiya sosai, Allah ya saka da kai, Allah ya ƙara kusanci. Wasu ya annabi mu tana da ku shiri na gaba insha Allah.